jama'iyya jama'a salamu alaikum ina so a saurara na farko ina so fara godiya ga Allah kuma mu gode wa dukkanin shugabanni na jama'iyyar PDP na ƙasa a ƙarƙashin shugabanta Prince Oche Secondus da duka shugabanni na kwamitoci tun daga shi shugaba na caretaker wanda a watannin nan kusan ce shekarar nan gabaki da shi da 'yan kwamitin suka yi ta aiki domin tabbatar da cewar jama'iyyar PDP ta ci gaba da rayuwa mai kyau a jihar Kano. Ina son godewa gwamnan Adamawa wanda shi ne shugaba na masu zaɓe ya zo jihar Kano ya yi zaɓe na ward kuma ga shi yau Allah ya sa an yi na jiha kuma kwana biyu da suka wuce an yi na ƙananan hukumomi saboda haka zaɓe a jihar Kano cikin yarda Allah yau 14 ga watan 12 shekara ta 2020 ya kammala tun daga ward har jiha a jihar Kano. Ina so godewa kwamitoci musamman sakatare wanda shi ma da shi aka yi wannan ayyuka tun wannan lokaci da dukkanin 'yan kwamitinsa wanda aka yi zaɓuɓɓukan nan aka samu nasara. A nan a madadin mu gabaki ɗaya nake son in taya shugabanni murna da kuma yi musu fatan alheri da addu'a Allah ya sa yadda aka zaɓe su yau lafiya aka rantsar da su lafiya Allah ya sa su gama lafiya ba tare da sun ba kansu kunya ko sun ba mu kunya. Kuma ana son jawo hankali na mutane wanda suka nuna sha'awa aka ce da su haƙura da ma wanda ba su nuna sha'awa ba su yi haƙuri abubuwan da yawa sai dai mu yi addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya wata rana a irin wannan lokaci na tabbata bikin wasu ma za mu zo mu yi a wannan saboda haka nake son a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya yanda yake jama'iyyar PDP za ta ci gaba da samun nasara a jihar Kano da ma Najeriya ga baki daya domin wa'annan miyagun shugabanni wanda suke wannan jiha Allah mana maganin su. Ina so in jawo hankalinku ga baki daya da cewar a ci gaba da aiki a ci gaba da haɗa kai a kowace wat a kowane gida a kowace unguwa ku ci gaba da tuntuɓar mutane masu daraja wanda za su zo su taimaka mana a kawo canji na alheri a wannan jiha da ba ƙasa ga wata. A nan muna godiya kwarai da gaske da dukkanin jagorori na ƙananan hukumomi da jagorori na jiha da jagorori na wat kuma muna godiya ga dukkanin mata da suke kwankwasiya da ma 'yan kishin ƙasa da suke jihar Kano ga baki daya. Ina matasa! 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 Muna kira a gare ku je ku tsaya ku jajirce. Aiki yau an sa fardishin cikin yarda Allah muna sa rai wannan jama'iyya tamu da ci gaba da haɓaka a wannan jiha da wannan duniya. Ina fata
yadda kuka zo nan lafiya, yadda muka zo nan lafiya da baki daya. Allah ya kai mu gidajenmu lafiya, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Kafin in zauna, ina so in gode wa dukkanin jami'an tsaro da masu kaki da wa'anda suke ba za sa kayan sarki. Kuma musamman ina so in gode wa hukumar zaɓe wanda duka ga su nan manya-manyan shugabanni wa'anda suke da jiha wa'anda suka zo. A nan nake son gode wa 'yan jarida tun daga 'yan social media, kwankwasiya reporters da gidajen rediyo da talabijin da jaridu da dukkanin wanda yake rike da kyamara a nan wanda yake haskawa duniya tana gani irin wannan taro da bisa wannan PDP. Jama'a assalamu alaikum.